Okay, confirm aka ganin screen ɗin na? Ba na ganin screen gaskiya. Still now ba ganin screen. Yauwa yanzu screen ya buɗe, ina gani. Okay, good. Okay. So last week an shiga advanced algorithm. Ga wancan wanda aka yi a baya su linear regression, logistic regression suna under supervised learning ko? So su an yi su ne we call that kamar traditional. So su ne farkon Dan duba AI. screen din naga ya gudu. Okay, a screen ne na production sau biyu, to screen ɗin ina ganin sa. So maybe it is Okay. from your end. Za ka iya connect kai disconnect kai ba ta ƙara dawa maybe za ka iya gani. Amma screen ɗin is visible. Okay. From my end na gani. Okay, last week ga abin inda muka tsaya. Mun tsaya a neural network inda aka yi bayani a kansa shi kansa mai ma neural network ɗin. Menene ya yake aiki haka ma ba da example haka irin yadda ake fara sa shi a irin a AI ma ka fara training ɗinsa. Shi ne muka ce ana amfani da Python ko under Python ɗin muna da frameworks irin na AI. su ne sorry framework na machine learning su ne TensorFlow Python. So wannan course ɗin yana nunawa yadda ake incorporating ɗin wannan neural network ɗin gaba ɗaya a sa su a wannan TensorFlow. To a cikin TensorFlow ne a nan za a implementation ɗin komai sai a sanya model ɗin. Da kun san dama su neural network ɗin nan su tradition na muka su linear regression da logistic regression duk gaba ɗaya kamar mathematics ne haka. So a kamar muna kiran wannan apply mathematics. So shi apply mathematics kamar yana kwaikwayon abubuwan da ke faruwa a real life sai a zahiri wanda muke yi da gobe. Zai iya kwaikwayon abu maybe yau maybe kana wani abu yau da gobe sosai to kana so kai automating abun nan to za ka iya simulating abun, ma'ana ka kwaikwayi abun sai ka sa shi in form of mathematics. To shi kuma form of mathematics ɗin nan to shi AI ya tashi za ka kashe form of mathematics neural network na linear regression su regression. So sai kuma a sa su a cikin Python. A gane a mai da su daga wannan mathematical formula ɗin sai su koma in form of Python. So daga Python kuma cikin Python ɗin so in ga dama ka iya yin su daga scratch ka ƙirƙiri wannan ɗin ka yi amfani da Python language ka yi naka da kanka tun daga scratch ba using wannan formulolin na linear regression da neural network ɗin. Za kuma ka iya yin amfani da framework shi ne TensorFlow. Su framework kamar wasu libraries ne za ka iya kawai kiran su wasu gaba wasu developer ɗin na Python ɗin sun yi developing ɗinsa sun saki abin gaba kai ba sai ka fara tun daga farko ba, kai kawai kiran library za ka yi sai ka kira wasu abubuwa kana sawa zai ɗora duk wannan formulolin da aka yi na neural network in form of mathematics, linear regression in form of mathematics, logistic regression in form of mathematics duk an sa su a Python ɗin. To kana kiran wannan framework ɗin kawai sai ka sa data ɗin ka fara training ba sai ka fara scratch ba. To shi TensorFlow Google ne suka fitar da shi suka ba da shi kuma Python Meta ne na Facebook su suka yi shi kawai suka sauƙaƙe mutane ba sai ka fara abin daga scratch ba, za ka iya yin sa kawai za ka iya kiran library kawai ka sa data ɗinka da training model ɗinka a cikin hanya mai sauƙi. To wannan shine da aka nuna a ƙarshen week na wanda ya wuce. So yanzu wannan week 2 ɗin shi ma zai ƙara bayani sosai akan irin TensorFlow ɗin yadda ake implementation ɗin AI ɗin sorry machine learning a TensorFlow ɗin. Okay. So last week an ɗan yi wa'annan yadda ake mai da su wannan layer ɗin ko kamar yadda aka bayani a last week ɗin akwai input shine X, akwai mai hidden layer
shi wannan neural network ya yi samun bamban da traditional linear regression da regression. A nan za ka samu su neuron a ciki, saboda shi menene neural network ɗin, kamar da aka faɗa a last week, shi neural network kamar yana kwaikwayon shi wannan model ɗin, yana kwaikwayon yadda ƙwaƙwalwar ɗan adam take aiki, sai trainer model ɗinsa a yanar yadda ƙwaƙwalwar ɗan adam take aiki shi yake. So in maybe in kai biologist ne, za ka gane cewa ga yadda abin yake. So za ka ga cewa ƙwaƙwalwar ɗan adam yadda take, in ka sa a ciki, kamar da aka bayani a last week ɗin, akwai neurons, muna da jijiyoyi sosai a cikin brain ɗin. To da kai in ka tura wani abu, akwai signal, daga signal ɗin shi kuma zai tafi ya bada shine input, shine kamar in taɓa fatan mutum, to zai tafi, in ya tafi zai samu neuron a cikin ƙwaƙwalwa. In ya samu neuron a cikin ƙwaƙwalwa, to za a samu a ciki akwai connection sosai a ciki. So connection ɗin su ne neuron ɗin, ɗayan zai shiga ɗaya har yanzu inda ƙwaƙwalwa take, sai kuma ya baka response. To shine scientists neuroscience suka fitar da wannan, suka ce to tunda machine za mu iya bashi iya predicting kamar yadda muka yi a baya, za mu iya predicting ɗin future outcome. So ya za a yi kuma mu fara mai da yin machine ɗin nan ma yanga fara tunani irin na ɗan adam. To shine aka kawo neural network ɗin. To aka ce bari a fara simulating ɗin yadda brain shi ma take aiki. Although shi wannan is not kamar ba exactly yadda brain take aiki bane ba, har saboda yawanci ma neuroscience ɗin ma yanzu ba sa asalin gano cewa ya ma ƙwaƙwalwa take aiki ba. Amma dai ana ta bincike, to dai yadda ake iya ganowa shine ake gani yadda take, kamar da aka bayani a last week. To haka shi ma wannan yake. To kaga kamar ƙwaƙwalwarka da ta ce kamar akwai neurons, akwai wasu connection a cikin brain ɗin naka. To shi ma haka nan za ka samu input shine X, input X, shi kuma a cikin input, to wa'annan shine kamar connection ɗin da aka fi samu, connection ɗin da ake samu a cikin brain ɗinka sosai, sai juyin da wannan ya haɗu da wannan, ya haɗu da wannan. Saboda idan ka samu input kamar yadda in taɓa fatan mutum, in ya tafi zai je ya bada signal a cikin ƙwaƙwalwa. To in ya bada signal a cikin ƙwaƙwalwa, zai process wannan ɗaya, wannan connection ɗin zai ba wani connection, wani connection zai ba wani connection, wani connection zai ba wani connection, har ya bada input ka dawo ka gane cewa an taɓa ka. To shi ma haka. So wannan layers ne kamar a cikin computation da ake samu a cikin wannan ɗin kenan, model ɗin in ka bayar. Shi kuma wannan shine output ɗin, kamar nan S ɗin shi yana taɓa ka, to amma baka ji ba sai mai output ɗin nan ya zo, to sai baka cewa an taɓa ka. Shi ma kamar haka yake. So shi a neural network muna da input ko wannan yana ce input layer, muna da hidden layer, ma'ana na ciki, su ne a connection ɗin sosai wanda yake yin computation ɗin, sannan kuma muna da output layer haka. So wannan yadda ake wannan duk an yi bayanin su a last week, wanda ba sai mu tsaya mun ba su lokaci ba. To wannan yadda wannan layer wanda neural network ɗin yake, haka aka mai da shi in form of what Python. Shine ga muku an yi amfani da TensorFlow framework, shine kamar library ne wanda an riga an ƙirƙiri abin tun daga scratch. Kai kawai kiran library za ka yi, kaɗan kira wasu layers kawai shi kenan kana yi, sai ka train model ɗinka, wanda Google ta yi open source ɗin wannan TensorFlow ɗin. Na ce muku kuma akwai wani Python, shi kuma Python Meta ta yi open source ɗinsa, amma ana team ɗinsu ne suka samu suka outsourcing ɗin abin ma, suka gina shi daga scratch, suka sake shi kawai kowa yana amfani da shi a free. Okay, so ga wannan yadda ake importing ɗinsa, farko in ka tashi, kamar yadda muka yi hands on section a last, dole kafin mu fara komai sai mun fara importing ɗin libraries na wanda abin da amfani su, ma'ana frameworks ɗin na Python ɗin da mu amfani da su. Okay, so za mu importing ɗin framework ne, shine import TensorFlow as TP, wanda muka importing ɗinsa, din da muka sa TP ana fi TensorFlow. So from TensorFlow.keras import sequential, shi kuma wani sequential ɗin a cikin TensorFlow ne, kamar da muka .keras. Kun ga wani function, keras ɗin nan wani function ne a cikin TensorFlow ɗin. Kusan in kai Python ga san function is kamar reusable code ne, wani Python code ne wanda ake haɗa su a wuri ɗaya, suke wani function wanda in ka kira su a ko'ina za ka iya ganin. To shi ma kamar haka yake. Shi ma wani from TensorFlow.keras layers, shi ma a TensorFlow, cikin TensorFlow akwai keras, a cikin keras akwai layers.
to a cikin layers ɗin akwai shi ma wani function dense a ciki, to shi ma da shi za mu yi amfani gurin define ɗin wa'annan layers ɗin, hidden layers ɗin gaba ɗaya. Okay, so model, so ka gama importing ɗin model ɗin, sorry, framework ɗin gaba ɗaya. So model is equal to sequential, sai ka sa dense unit. Shi dense ɗin yana representing kamar layer ta farko, kaga 25 units. Me an ce 25 units ana nufin me? Neuron ɗin guda nawa ne? Guda 25. Wannan cycle ɗin guda 25 ne a wannan layer ɗin. Mun san cewa idan an haɗa neuron da yawa ko shi yake bada layer. Kamar yanzu wannan guda 25 ɗin shine layer. Okay, so shi wannan da shi muke amfani mu kira, to kaga dense yanzu anan ana nufin unit ɗin is equal to 25, ma'ana layer ɗin za ta ƙunshi neurons wannan zai guda 25. Sannan activation sigmoid. Kun san cewa tabbas idan muka ba layer ɗin nan input ta shiga to zai fito, to abin da ya fito shi zama input ɗin ɗayan layer ɗin. Kamar yanzu wannan mai 25 unit ɗin, ma'ana 25 neurons in ya fito, so wannan fitowar da wannan output ɗin shi ake cewa activation function. Saboda idan ya je yayi computation ɗin nasa kamar W and B ɗinsa da waye, in ya tashi zai kawo, zai bada output ko, to output ɗin kamar yadda muke da a logistic, sai mu sami sigmoid function ko ya zama ko 0 ko 1, to shi ma wannan kamar haka ne. Wannan shine activation function. To activation function ɗin shine kamar output daga previous layer, kuma zai zama input, ma'ana input daga zuwa layer ɗin ta gaba. To shine kamar haka, so mun amfani da sigmoid anan. Shi ma haka dense unit 25 to 15, kun ga wannan 15 ne shi ma ko unit ɗin guda 15. Gashi activation shi ma mun amfani da sigmoid. Shi ma haka dense unit dense ɗin shi ne wannan shine output layer. Unit ɗinsa kaga 1 ne, kuma ma'ana neurons 1 ne, 0 ɗin guda ɗaya ne. Okay, so activation ɗin is equal to what? Shi ma sigmoid, ma'ana zai zama yes or no. Okay, so haka shi ma haka from tensorflow.keras.losses import. Okay, so wannan shi ma mun san cewa in muka gama model na kowane abu kuma muna assessing ɗin ko muna duba lafiyar model ɗin, ma'ana ƙoƙarinsa, performance ɗin kenan, shin ya yi kyau, ya koyi abubuwan da muka bashi da kyau. To wannan shi ma tensorflow framework, shi kuma za ka ce from tensorflow.keras.losses import binary cross entropy. Kaga a can shi wannan da muke importing su mean square error ko su muke importing a irin linear regression. To shi kuma anan binary cross entropy ya kai wannan. Okay, shi binary cross entropy ɗin shine ya ƙunshi wannan loss function ɗin da muka yi a wancan. Kun ga a logistic regression I mean loss function ko wanda muke sa log minus log, to wannan dai, to duk wani kana kiran wannan binary cross entropy ɗin, to you don't need to start from scratch. To dai an sassa wannan formulolin daga gani a wannan binary, kana kira kawai zai bayar. So haka sai model.compile loss is, sai ka ce loss ɗin za ka amfani shi is binary cross entropy. So model.fit kamar yadda muka yi a hands on ɗin nan na baya. Okay, na phase 2 da aka gama ko hands on ɗin, da ka ce model.fit kana sa .fit ɗin nan, to yana nufin kamar ka fara ka ce model ɗin ya fara training, ma'ana ya fara koyon abu. Okay, so xy epoch is equal to 100. Okay, epoch, menene epoch? Shi epoch kamar a ce ne one epoch, a base example, kamar in sa input x, say s1, na sa kamar number of bedroom misali. Okay, na sai in sa mai number example, maybe akwai room guda 3, akwai floor a ciki guda 4, akwai gadaje guda 5 a gane, wannan shine feature ɗaya ko gaba ɗaya. To in na sa shi sai ya zo, zai wuce ya zo input hidden layer ɗin nan mai 25, ya zo hidden layer ɗin nan mai 15, har ya zo output gaba ɗaya. To idan na sa wannan feature ɗin ya wuce yayi guda ɗaya, to yana nufin in yayi guda ɗaya sai kuma ya ƙara dawowa, to yayi mai iteration. Kun gane, yayi iteration. So in yana da feature ɗin kamar let's say feature guda 10 ne, to in yana da feature guda 10, in na sa su haka feature ɗin da sai ta wuce ya ta iteration guda 10 inda ya ta fara. In ta iteration ɗin nan guda 10, wannan sai ya zama mai yayi in ya gama guda 10 nan yayi one epoch. Ma'ana haka kenan one epoch yana nufin me, gaba ɗaya ka tara data set ɗin da ka bayar.
duka data point ɗin duka feature ɗin a train shi. In kai passing guda ɗaya maybe na ɗauki data kamar data point feature guda biyu ne passing ɗinta ya ƙara dawowa na yawan iteration ya je ma'ana ya tafi ya input kuma ya dawo ya nemo losses ɗin ya yawan iteration. Idan kuma ya train data set ɗin gaba ɗaya shine epochs. To anan mun sa 100 epoch mun ce ya train data ya ta train kansa na gaba ɗaya data ɗin har sau 100. Epoch number of step in gradient descent ka gane har sau 100. Gane ka ga to zai ta zuwa gradient descent ɗin har sai ya yi har sai ya kai sau 100 sannan ka ga na train shi ya gani sosai sai zan yi evaluation ɗinsa. Okay. So neural network training training details da yanda yake training details wanda kuka kalli bidiyo ɗin za ku ƙara ganewa sosai na wannan ɗin. Okay, kaga specify how to compute output giving input x and parameter w and b ko farko training wannan shi ne training kamar kuna cewa kamar pipeline training pipeline ko zai sai machine learning pipeline haka. Okay, farko za ka fara specify how to compute output giving input x and parameter w and b. Okay, za ka fara cewa wannan shi input ɗin ko shi output ko na ayyukan su ba da muke yi. Okay, sai ka zo kuma ka specify loss and cost function. Okay, sai ka define loss function ɗin da cost function. Okay, sai ka specify a wani loss function za ka amfani da shi. Is binary cost ɗin ne ko akwai wani binary sparse wani da muke amfani da shi wanda you see it needs to za ka yi mai za ka tantance ko kuma za ka bayar da cewa okay ga wanda nake so in amfani da shi yanzu kuma sai ka train model ɗin kamar yadda muka yi last. Okay, ga shi nan ma'ana kun ga illa this regression ne mai muke this regression za ka ce np.wmb plus wx plus b sannan sai ka yi sai ka specify ɗin loss function kaga logistic function bayan ka gama wannan kuma sai ka sai kuma ka zo gradient descent wurin train ɗin ai gradient descent train da model ko shi ne aka ta iteration ba shi input sai ya dawo ya jure gyaransa sai ƙara gyarawa sai ƙara tafiya. To a san software shi ga yanda yake model is sequential ko this ɗin za ka sa sai ka yi binary cost entropy inda shi aka akwai loss ɗinka sai ka sa wannan sai kuma nan model.fit sy epochs equal to 100 ma'ana kana sa fit ɗin nan ya nufin mai training. Wannan shine kawai abin da yake nufi shine model training steps yanda za ka yi abu. Okay, say number 1. Okay, create the model. Okay, so now define what the model, import what TensorFlow as TP from kamar yadda muka yi last shi ne ko sai kai bada wannan to wannan ana so wannan slide ɗin yana so ya ƙara ma bayanin cewa me yake faruwa a cikin neuron ɗin. Kuma kamar yadda faɗa muku shi ma kowane neurons yana da WMB ɗin shi. Kun ga is very complex wannan kuma kun ga neurons wani guda 25 iya one layer na wannan shi ma wani na gaba yana da 15 layers. Okay, so ya za ku ji ana cewa deep learning. Okay, so shi deep learning wanzu kun ga wannan kamar sabon farko da shi yasa ake bada layer 1 2 3 ko so wannan in real life wannan layer din sai ya kai thousands wani ko ya danganta da ni yanda kai ke so ka train model din sosai. Okay, so wannan an so ana cewa WMB idan aka samu layer ta yawa shi ake kira ne deep learning. Layer ɗin nan kamar yanzu mai 25 ɗin nan an samu layer ɗaya mai 15 an samu layer biyu mai maybe 18 layer 20 30 mai nuna small layer an samu layer ɗin ta yawa haɗa ta yawa shine deep learning ɗin. Yasa ga yawanci wani lokacin ba a cewa neural network sai dai a ce mai deep learning. Okay, so me ya nuna mana anan wannan neuron ɗin yana da WMB ɗinsa ma'ana wannan ɗinsa W1 ma'ana neuron ɗin guda ɗaya W ɗinsa kenan ko sannan neuron ɗin shi ma na farko W shine V1 subscript ɗinsa shine me wannan superscript ɗin na sama mai wanda aka sa alif bracket shine yake nufin me yana nufin wannan first layer kenan da hidden layer. Okay, shi ma wannan in ya passing kun ga wannan superscript yana nufin me second layer amma me post neuron ko kamar yadda ƙasa W1 and 2 kuma duba wannan shi ma ƙasa kun ga W25 ko kun ga kenan me
neurons ɗin na me W ɗin neurons na 20 ma'ana na 25 shi kuma wannan yana nufin me layer ɗin kun ga wannan za ku ga cewa duk sama 2 ake samu ma'ana shine second layer ko kun ga wannan third layer kun ga an samu guda na uku kenan sannan kuma layer da sorry neuron namu guda ɗaya ne ko yana da W and B to haka duk kowane neuron fa sai ya yi computation ɗinsa kuma bayan ya gama computation ɗin gaba ɗaya sannan sai ya zo ya haɗe sai ya ba wannan activation function ɗin shi kuma activation function in ya gama sai ya predicting sai ya ƙara tafiya sai ya ba next neurons ma'ana next layer I mean so okay so me yasa muke sa wannan dense ɗin so an ka ce dense ana nufin fully connected ma'ana kowane neuron a nan ya haɗu da neuron na next ma'ana gaba ɗaya wannan neurons ɗin guda 25 sai da ya haɗu kowanne ɗayansu sai da ya haɗu da kowane guda 15 na wannan kaga za ka ɗauko guda ɗaya ka sa shi a nan za ka ɗauko ɗaya shi ma ka sa shi duk za su haɗu za ga ya sa ga neuron za ga shi is well connected sosai a wannan za ku ga yadda ake an ja wannan ya shiga da wannan ya shiga wannan ya shiga da to ana fully connected wanda za ku kuma shi wata architecture ɗin wanda ba dense ba wasu convolutional network za ku ga ba shi kawai part yake ɗauka okay so wannan shi ne wanda ake creating model ɗin da using TensorFlow okay loss function and cost function shi ma kawai ka faɗa za ga cost function wannan shi ne loss function wanda muka yi a previous speaker creation okay to wannan formula da kake gani an riga an mai ita Python aka yi ta Python ɗin sai aka sata shi ne aka naming ɗinta as binary cross entropy shi yasa kana kira TensorFlow ya riga ya mai da wannan formulas ya bar ita Python ɗin a Python ɗin ya sa ta block ɗin to kana kiran binary cross entropy kawai zai tafi sai dai wannan computation ɗin masu kai da kanka wadda scratch shi ne kawai bayanin da yake so ya yi a wannan slide ɗin gaba ɗaya idan kuma wannan kamar linear regression da shi ne kisa ne suka ɗargo okay so wannan shi ne wani kalli bidiyon za a fahimta abubuwan sosai okay so me za ga wannan eminist digit ɗin shi eminist digit ɗin nan kamar me zan ce wasu data set ne ake amfani da ita kamar a Python kuma ana cewa hello world ma'ana za ka fara ana yawan benchmark da ita ma'ana ita ake amfani gurin dole computer vision model a train shi a benchmarking a ga okay an kawo wani sabon model ɗin wanne ne wanda kamar data set ce aka kira wanda wannan kungiyar ce ta ƙirƙire ta eminist okay ta ƙunshi kamar grayscale ne na digit handwritten digit kamar me yace muku 1 2 3 4 5 haka har zuwa 9 to shi aka rubuta in form of image aka sa su to adadinta ya kai 70,000 ne kuma eminence ɗin yana nufin ne fundamental sorry abin da yake nufi shi eminence ɗin kamar wani foundation ne na machine learning community suka ƙirƙira wannan suka bayar wanda shi ne ake amfani da ita da yawa ake benchmarking da ita so yana da training set guda 60,000 okay sannan kuma yana da test set guda 10,000 wanda duk nan babu shi ana amma an kai dai kai satin kana sa eminent data set za ga yadda za a baka detail ɗinsa za ga kuma shi kansa ya yake da suna digit ɗin wanda za ga kalolin gaba ɗaya wanda kuma a cikin course ɗin ma shi ma ya bayar har wannan libraries ya nuna inda za ka yi train nasu okay so shi eminence yana nufin modify national institution of standard and technology modify national institution of what standard and technology shi eminence so dai daga an ce eminence na to data set wani ana nufin wannan data set ɗin ce wanda yawanci ita ake benchmarking na model in ya fito kuma sabo
Okay. So then gradient descent duk dai ana wannan ya ƙara bayani ne sosai akan kun ga kamar yadda muka yi training step ko farko za ka yi me za ka yi specifying input output ɗinka, na biyu za ka yi specifying ɗin loss function ko cost function ɗin da aka yi amfani da shi, na uku kuma za ka yi me sai ka fara training model. Kuma kusan dama muna fara training model me yake in ya je training zai zo ya duba loss function, in ya duba sai ya ga performance ɗinsa yake, ya prediction by using validation data set, in ya gama sai ya ga wani kuskure sai ya zo ya yi gradient descent. In ya gradient descent sai ya optimizing W&B ɗin sai ya ƙara koma ya ƙara training. So okay, to shi yawanci model da wai gani ake prediction ɗinsa da W&B ɗin nan yake amfani ya yi prediction da kuma abin da ake wani formula ce haka da aka sa wanda muka yi fara za ku ƙara gane abubuwan nan sosai yanda yake kawai kamar linear equation ɗin ka ce s mx plus c ɗin nan to m ɗin nan da c su ne kamar m shine w shi kuma c shine intercept shine b ɗin so a wannan valukan ake adjust ko da yaushe sai a je a aje su in ya tashi model ɗin nan gaba zai shi a number biyu sani ana ba shi image in zai je computation ɗin nan ya ga okay yana computation sai ya sa a cikin formulolin nan sai prediction kawai sai ba da wannan ya gane cewa wannan hoto kaza ne ko ba hoto kaza bane ba. Okay. Ana ga wanda gani gradient descent wani aka bani a Lasco yana koda shi muna nemo global minimum ne ko an so nemo minimum ma'ana kun ga wannan graph ɗin ayi me cost function ne against W ko to wata value of W ne zai bada cost function ma'ana error ɗin da an ga samu very minimum ma'ana bai da yawa sosai to shi ne to haka in value ɗin yazo zai tsakiyar nan kun ga mun samu error very less wannan kuma formula ce ta gradient descent wanda aka yi a baya. So neural network libraries kamar da ya bayani a baya neural network libraries zan ce muku mun amfani TensorFlow shi ne nasa framework. Okay, sannan akwai PyTorch shi ma. TensorFlow shi ne mai Google suka ba da shi suka sake shi kuma PyTorch shi ne Meta suka sake shi. Okay, use code library instead of coding from scratch. Kamar na faɗa muku maimakon ka fara tun daga baya a'a so kawai kana zuwa ba sai ka yi wannan ba daga scratch ɗin ba kawai kana sa shi kana sa shi kana kira kamar da kuke wani labarin za ka yi abinka ba dole sai ka sketch ba sai ka yi sa ba yawa python yanda za ka yi kamar yanda muka yi kudu. Okay. Okay, sorry for delay. Okay, so kun ga TensorFlow ɗin shi ake amfani ne ake amfani da su maimakon ka fara scratch ko kana kiran libraries layi ɗaya biyu zaka kira shi kenan ka kira model ɗinka. Okay. Activation function alternative to signal activation. Okay, yanzu haka activation function ɗin mu yawanci shine kamar output na ko na neurons wanda kuma ke zama input na another so da output na layer wanda yake kuma zama input na another layer ko so yawanci muna ta amfani da signal ko a baya to yanzu akwai wasu activation function wanda ake amfani da su wanda ba signal ba. Okay, kuma sai aka ɗauki example ɗin demand prediction sai zama da kamar input ɗinka shine price, shipping, cost, marketing and material ko shi kuma
nan cikin hidden layer sai neuron ɗin nan kamar example nake bayarwa, neuron ɗin ya zama affordability, awareness and passive. Kun ga wannan shine input ɗin mu ko guda huɗu nan, price, shipping cost, marketing and what material. Shi kuma mai neuron ɗin nan guda uku shine yake akan affordability, awareness, passive quantity haka. Okay, so domin ka sa wannan a input ka sa shi, so wannan shi ma sai ƙara zuwa sai predicting ɗin wannan kamar daga wannan da ka sa to price ɗin kamar let's say kana sa talle ne a online haka, to kamar kana sa tallen riguna ne, to rigunan ɗin nan zai zo sai duba me price ɗin rigar, me shipping cost kamar in an siya riga nawa za a biya a kai ta, marketing ɗinta ya ake sanda sosai, material da irin material aka yi ta. To ka sa input ɗin gaba ɗaya, so ka ga wannan prediction ɗin okay affordability maybe price in ya duba price da shipping cost da marketing sai ga affordability yake. In ya duba maybe material da marketing ko so is marketing da let's say price sai duba awareness ma'ana ya aka santa sosai, rigar ya ake karinta sosai a gari. In ka duba kuma in ya haɗa maybe passive quality in za ga material ɗin zai duba, kaga material da kuma dole ma cost a price shi ma zai determine, to shi kuma in ka haɗe shi zai baka passive quality ɗin ka ga ya quality yake. So kowane ne so ya fahimci cewa wannan input ɗin ne kuma sai zama output affordability, awareness a wannan sai zama su ma hidden layer, shi kuma output sai baka cewa za ka iya sayar ko ba ka iya siya ba, shi ne neuron network, shi ne output layer ɗin nan mai one neuron. Okay, signal function okay, so a signal function kamar na faɗa muku shi signal function yana zama kamar output na layer ne, wannan layer ɗin su zama output in ya haɗe su gaba ɗaya output guda ɗaya shine activation function. To activation function ɗin shi ma akwai wani kamar formula ko in ce algorithm a gurin da ake sawa ko, so shi ne muka amfani signal function wannan kamar da shi muke amfani a maimakin prediction a wanne a latest integration. So amma sai ga aka gano cewa aka sa signal function tunda yawanci abin complex ake so ya zama sai iya bada abu kamar yanda na traditional yake bayarwa, to shine ake introduction ɗin kamar activation function, shi ne ReLU kenan, shi ne rectified linear unit. Okay, da shi ake amfani wurin yawanci hidden layer aka fi sa wannan activation function ɗin. Okay, ba output ba. To shi me yake, shi kuma formularsa kawai maximum 0 to rate, ma'ana idan ya samu let's say output ɗin nan na layer ɗin nan akwai negative a ciki, to duk wani negative da ta bayar sai mai da shi kawai 0. In positive ne kuma sai ka bada value ɗin, sai predicting sai passing ɗinsa so next layer. Kin gane? Shi wannan haka kawai shi converting 0 or 1 ne ke ko, to shi kuma wannan ba shi kawai duk wata number ta fito ne negative ne sai mai da 0, in kuma positive ta sai kawo ta sai haɗe sai prediction sai ba next layer. So me yasa yafi amfani yawanci saboda complexity, dole ana ɗan aje wani kamar a ce wani noise ne saboda ƙarawa model ɗin ya zama very let's say complex wanda zai iya tackling da wani complexity na scenario da duk wani abu da aka bashi da data set ko wani abu da aka train shi da shi. Okay, so wannan shine za ku ga signal function ga graph ɗin sai ko ya ga ta value ne muke prediction. So in muka ɗauki wannan linear activation function yawanci shi no activation ma yake bayarwa ba a fi amfani da shi ba saboda in ka sa shi zai baka kamar linear kamar yadda linear regression yake. To kaga kuma amfanin kawo neural network ai saboda ya ƙara complex abu da kuma zai iya fahimtar abubuwa da yawa. Shi yasa ai kafin zuwan neural network ai gaba ɗaya ba ma amfani ba mu fiye prediction a machine learning ba ma sa images saboda haka yawanci su linear regression ai da lambobi suke dealing kuma na wanda suke dealing ba su iya
amfani da non-structured. Yawanci za ka ga a linear regression ko da structured data, ma'ana tabular data muke amfani da shi. To shi kuma wannan image unstructured data a complex, although shi ma ana mai da shi da kowane mabi, amma complexity ɗinsa sun yana gaisuwa duk ba su iya kamar da su neural network advanced one. Okay, to shi yasa aka fara predicting, so aka fara modeling din, aka fara kawo su computer vision, image classification, detection and all of that. Okay, so wannan shine graph din linear activation function, wannan shine graph din sigma function, wannan kuma shine graph din mai ReLU. And as I said, ReLU an fi amfani da shi a me a hidden layer, sigma function kuma ana amfani da shi output ne in ya kasance output yes or no ne, ma'ana binary classification ne, yes or no ne ko something like that. Amma ya kasance classification ɗin da yawa sai amfani da softmax ko kamar yadda muke gani yanzu zamu gani a gaba. Okay, activation function, also choosing activation function. Okay, so activation function kusan a layer ɗin muna da input layer shi ne x ɗin ko, muna da hidden layer ko su ne wa'annan, muna da kuma output layer. Output layer kuma shi ne yawanci mai bada wannan ko anything ne, wani ƙarshen da shi ne da output layer. Okay, sai ka make actual prediction ɗinka. Okay, so wani irin activation za mu yi amfani da shi a kowace layer. Okay, to shi ne yake taimaka kamar nan an fi amfani da ReLU a hidden layer, ma'ana on layer. Shi kuma output layer an fi amfani da sigma ko nan zai ba da 0 or 1 depending on in kuma classification ɗin maybe more than 10 ne, kuma classes ɗin zai ba da maybe ina so a classify ɗin mangoro mage da waye, to kaga classification ɗin zai zama da yawa ko ba wai kawai zai ce wannan kaza mangoro ko mangoro ne, ko wannan mage ce ko mage bace, akwai mage akwai mangoro akwai, zai zama more than 2 prediction. So haka in case of this, to muna da wani activation function da muke cewa softmax. Softmax kamar generalization ne na sigmoid, zai baka dama kai prediction classification wanda ya fi guda biyu. Okay, to binary classification sigmoid 0 or 1. Okay, in binary to output zamu amfani da shi. Okay, regression linear activation function, ma'ana in y zama plus or minus tana fluctuating, tana samun negative tana positive output ɗinka, za ka yi amfani da linear activation. Amma linear activation function is something ideal, yawanci regression ke muna so a samu mai yawanci ya fi kwari a ina a irin prediction tabular numbers da very complex. Okay, sai ReLU shi ne ReLU activation function ko shi ne in ka samu daga 0 to positive. Okay, hidden layers, choosing part G of S, mana for hidden layer, choosing co-activation function. Okay, so gashi anan sai ba da example sigmoid function zai ba da flat ko anan shi kawai nan ma flat, ma'ana kawai shi daga 0 ko 1 ko yake prediction ɗinsa. Okay, kuma in ka amfani da shi idan ya ce kamar da shi yana da yawa, kun ga zai zama ideal ba, zai zama is very slow, and also zai zama yana ba da prediction ɗin in the way that it will fluctuate. Okay, kun ga kamar nan da example ɗin linear regression ne, sorry, example ɗin cost function against W ko yanda muke nemo kamar gradient ko da za a nemo optimal W wanda zai bada cost function ƙarami sosai. Kuma wannan ReLU okay is very fast, most common choice wanda ake amfani da shi saboda me not flat, tafiya yake, yasa ake amfani da wannan flat ɗinsa guda biyu ne, gashi ko kawai shi 0 and 1 zai baka, amma shi wannan kawai daga duk wani negative abu zai bari shi kawai 0, duk wani kuma positive kuma zai ba shi yanda yake. To in ka sa wannan a lanin in ka gwada za ka ga cewa ya fi gudu sosai amfani da shi wurin hidden layer. Yasa duk wanda aka ce wanne ne most efficient wanda ake amfani da shi a hidden layer ka sa ReLU. Although muna da Denket shi ma type of activation function ne, amma an fi amfani da ReLU.
choosing activation function summary. Okay, kun ga ReLU for hidden layers. ReLU a sashi a hidden layer. Okay, binary classification activation. In binary classification ne 0 and 1, ka amfani da me? Sigmoid. In regression ne negative or positive activation linear. Amma activation always is it will fire you back to traditional machine learning. Activation kuma me is equal to ReLU. Ma'ana haka in ka activation is equal to ReLU, haka ake sa su a wannan ake shi haka ake sa su a cikin layers in ko a cikin notebook ɗin kan ka tashi yin training. Kamar yadda muka yi a baya kun ga wannan implementation na enemy na TensorFlow ko. So ga yanayi dense is equal to unit 25, activation function is equal to ReLU. Hidden layer mun sa ReLU ko. A da sigma muke sa ko layer 1, layer 2, layer 3. Sai output kuma muka sa sigma. To ko da yaushe an yi recommend ka sa sigma as output ɗinka sai kuma ReLU ya zama a cikin hidden layer. Okay, activation function. Why do we need activation function? Me yasa muke so activation function? Okay, so activation function is very important saboda ya ƙara kamar noise, ya ƙara wani noise ko yanda shi model ɗin zai iya tackling ɗin duk wani complexity za a iya kawo, zai iya gane shi kuma iya predicting irin wannan complexity ɗin gaba. Kamar yadda na faɗa abu kamar shi machine ɗin so muke mu koya ya zai iya koya kamar da mutum ke koya a kowane hali. Mutum ko rashin lafiya ko wani abu da yake da zagawa yana iya gane abubuwa. To so yake suma machine ɗin mu koya mai ta hanyar wannan amfani da apply mathematics ɗin a converting su into Python programmers a mai da shi framework kamar TensorFlow. To ya za a yi ya iya koyan shi ma complexity ɗin nan. Duk wannan hanyoyi duk su nuna network ɗin nan duk su ake amfani su ChatGPT da kuke gani za ka ta amfani ya ta jere shi ko kaga machine ne fa. Wa'annan mathematics ne duk aka haɗa da waye da Python aka trainer models da sorry aka sa data set da yawa duk ya bada wannan abu. To amfanin su activation function ɗin nan zai sa model ɗin ya koyi abu da duk wannan ɗinsa duk complexity ɗinsa. So no different than linear regression. Okay, in ka sa linear kawai ina bayani ne a nan da za ku ga wannan ya sa linear ko. So ana in kai amfani da linear activation function bai da different tsakaninsa da linear regression. Shi yasa ake amfani da ReLU. Shine idan output ɗin kamar a nan activation function ɗin kan output ɗin ya fito daga kowane neuron yana ganin negative zai mai shi 0 in kuma positive ne kuma zai sa shi a inda yake sai ya haɗe su sai ya predict sai ya ba next layer. Linear, okay, example na linear ma'ana ana so a proving a nuna ma cewa in ka sa linear activation function still me zai baka WS plus B ne wanda kuma dai yake linear regression ko wanda muka yi a baya na prediction na continuous values ko. Kaga linear regression in ka sa na W1 and 2 to in ka ba linear activation function me output ɗin linear activation function ɗin wannan shine WS plus B shine zai amfani shi gurin prediction ko shine model ɗin. To in yi passing za ku ga to a taƙaice dai aiki ya dawo mai linear regression zai baka wannan in ka sassa wannan value na neurons ɗin da neurons first neuron da second neuron. To in ka haɗa su a ƙarshe zai baka mai daidai ke da WS plus U and so WS plus B is what linear regression. Okay, say example in kuma me okay example here ta amfani mai kamar da muka faɗa duk ana maimaita cewa all linear equal output okay equivalent to linear regression. In dai ka amfani da linear activation function zai baka daidai yake da linear regression. Amma in ka amfani da ReLU activation function zai ƙara complexity ɗin kuma zai samu model ɗin kama ya fi saurin koya da wuri. Don't use linear activation function in hidden layers. Kai ka amfani da linear activation function a hidden layer. Ko da yaushe ka amfani da ita ne. Sorry, kakka amfani da linear ko da yaushe kakka amfani da linear activation function. Ko da yaushe ka amfani da ReLU activation function. Shine zai sa ya koyi abun in any way, any noises ma any complexity da zai sa ya fahimtar ta
kuma ya making prediction. Multi-classification, kamar na faɗa, multi-classification ma'ana an samu classification is more than two, ma'ana ka ce wannan ba cat ba ce. Kuma na bada example maybe akwai dog a wannan to ga za ga cewa da wani activation function muke amfani da shi. Okay, ko kuma example a nan aka bada ga example na MNIST ɗin nan shine wannan sai data set na take containing me 70,000 handwritten data set in form of gray, ma'ana gray color ɗinsa is fari ma'ana bai da wani irin ba irin full color bane ba, kusan color type of color ne. Muna da green, muna da red ko muna da blue ko RGB. Okay, so shi anan green ne kawai haske, ba wani ba kala ba bai ƙunshi wannan guda uku ba a ciki. To shi ne akwai aka yake background ɗinsa white. Okay, to 0, 1, 2, 3, 4, 5 wa'annan handwritten ɗin duk shi ne fa yake cikin MNIST ɗin nan. Kawai an sa 0 a image ɗaya, 1 a image biyu. Haka in kai searching za ka ga data set ɗin, you can even train on it if you can. Za ka iya kai gwada training model for classification. To kun ga anan classification yana da yawa saboda muna so idan maybe ya ga hoton 0 model ɗin ya gane cewa 0 ne. In ya ga hoton 1 ya gane cewa 1 ne. Kun ga prediction ɗin da zamu yi ba zai zama 0 ko 1 bane, a'a akwai da yawa. Zai iya prediction ɗin 2, zai iya prediction to in ya ga hoto maybe 0 ne, duk sai ya duba tunda zamu train shi ne da wannan lambobin guda 9. To sai ya duba gaba ɗaya ya ga cewa okay, so sai ya bada kamar probability cewa wannan image ɗin na 0.9% na ga kamar 0 ne. Shi kuma sauran kuma 1 sai ba su maybe 0.0001, 0.00, wani ma sai ba shi 0, ma'ana dai ba su bane. Kun ga zai ta prediction ne, multi-classification ne da yawa. Okay, so in this case, so you can use softmax on that. We can see it at the back of multi-classification example. Okay, kamar wannan class 1, class 2 ko kaga wannan S and Y ne. In kuma classification ɗin yana da yawa. Kun ga nan ai binary classification ne ko, kawai nan da wannan 0 ɗin da 1 maybe akwai malignant wannan number ko akwai tumors wannan ba su a gane. So okay, so shi kuma wannan ya ƙunshi guda nawa 1, 2, 3, 4. Ma'ana classification ɗin akwai wannan mai 0, 0, akwai mai wannan, akwai mai square, akwai triangle, akwai mai circle misali, akwai kuma mai cross. Kuma ina so maybe ya min prediction ɗin wannan, kun ga ya fi mai guda 2, wannan guda 4 ne. Okay, to in this case sai ayi amfani da mai softmax. To ya softmax yake, kamar yadda na faɗa, kaga in model ɗin ya tashi training me yake probability yake zuwa ya babba kowane classification da aka bashi aka ce yayi. Kamar muka traina shi akan handwritten digit ɗin nan guda 9. Kun ga ai dukkan su muka yi wannan, to sai mu kawo mai kawai iya 0. To in ya tashi prediction ba wai zuwa zai ce wannan 0 ba ce, kawai yana amfani da wannan ne kamar probability zai ce 90% of wannan 0 ne. 90% ina assuring 90% wannan 0 ne. Ina assuring cewa 0.00 wannan 0.1 0.00 shi ma maybe 3 ko something like that, wannan 3 ne. Haka zai bayar. Kun ga wanda ya bashi value mai yawa bazan jawo da shi shine prediction. Okay, so shi ma to shi sigma function kun ga kawai 1 over what 1 plus ita negative z ne. Kawai zai predict either 0 or 1 ko zai bada either ya bada above 0.5 ko below 0.5. Okay, shi kuma softmax fa in ya tashi shi kuma zai zama in ya tashi prediction idan for z1 ne, let's say ko shine kamar mai cross ɗin tunda yanzu wannan da muka yi shine mai guda 2, shi ne ko softmax, sorry sigma 0 kawai binary ne. Shi kuma wannan mai guda 4 in ya tashi prediction zai ɗauki ne kamar da formula take a nan
zai ɗauki, let's say A1 shine activation function ɗinka, zai fitar da 1, to zai ɗauki Z1 ta let's say neuron ɗin da muka sa, ko Z1 na shi mai cross ɗin nan, classification mai cross, let's say X muke so mai classification, muna so mu ya gane wannan cross ne, to zai tashi zai amfani da wannan, zai yi amfani da Z ta wannan ta X ɗin shine W.X plus P1 ko, sai ya sata, sai kuma ya sassa duka sauran a ƙasa. Ma'ana zai sa value ɗinsu prediction da aka samu na Z ɗinsu a ƙasa, to in ya sassa sai ya bada probability ɗin 0.3. Haka shi ma 0 mai 0 ɗin nan, shi ma zai sassa duka, zai ɗauko shi ya sa a sama, sai ya sami, sai ya bada prediction ɗinsa shi ma a waje, shi ma haka wannan duk haka zai bada, to kun ga daga nan mun san 0.3, 0.2, 0.15, 0.3, ma'ana probability da yake bayarwa na abin da aka nuna mai in ya zo prediction. Wannan you understand more sosai, sai wannan muna more very technical na AI ɗin. Recording da ke tambaya can just drop it and we will address it gaba ɗaya. So wannan shine yanda yake tafiya, ko yana amfani da wannan formula ɗin ne idan multi-class ne, sai ya yi computations ya fitar da probability sai ya bada prediction ɗin. Okay, logistic regression, cost function, ko ana so auna in logistic regression ne ga yanda yake, ya yake cost function ɗinsa ko, ga shi yana amfani da mai loss is equal to minus y log a minus 1 minus y log what a minus, kawai wannan shine mai z ko, zai computation w dot x plus b ko na particular neuron ɗin, sai ya bada wannan output ɗin. Output ɗin shine muke sa a value na z ɗin a nan ƙasa ko, sai prediction ɗinsa wannan yake. To shi kuma wannan fa, shi kuma in multiple class ne, sai amfani da formula nan, a to the what power of z1 sai ya bada ma e to the power of z1 plus e to the power of z2, sai ya prediction ɗin. Okay, shi kuma wannan na ma in loss yake raguwa har zuwa ya ƙasa very low one, nan shine loss ɗin, nan kuma shine activation function ɗin. Multi-class classification neural network with softmax. Okay, softmax output. Okay, kuma wannan kun ga a da in ka duba neuron ɗin X, kun ga muna amfani da me hidden layer, ga shi hidden layer, amma a da sai da ɗaya kawai muke amfani ko, neuron ɗin ya zama yes ne ko no ko, amma yanzu saboda multi-class ne, guda nawa ya zama 1, 2, 3, 4. Kun ga in case of in guda 4 zamu yi amfani da shi, za mu sa output ɗin guda 4. Idan kuma kamar guda 10 ne ko, daga 0 to 9 ɗin nan, za mu sa output ɗin, kaga zai zama guda 9 kenan ko. Kun ga kenan yanzu output layer ɗin mu zai zama me guda 9. Shi ma wannan shine yanda zaka sa a formula, kawai yanda computation ɗin yake. Okay, softmax, sorry, MNIST with softmax, wannan dataset ɗin. Wannan MNIST kawai dataset, sunan dataset ne wanda ake amfani da ita, wannan handwritten kenan, aka source ɗinta wanda take da data set guda nawa, guda 70,000. Akwai training guda 60,000, akwai test dataset guda 10,000. To kawai shine, to don't confuse with this MNIST ɗin. To ga yanda yake, so in zaka sa kun ga dense unit hidden layer, wannan duk imputation ne wanda muka yi, hidden layer, kuma wannan step ne na training ko, mun yi specify the model ko, then specify the loss and cost function, specify the model ma'ana everything on output ɗin, wani model linear regression da ake amfani ko da logistic, logistic regression da zaka amfani da shi, ko any type of model da zaka yi na zaka trainer. Okay, shi kuma specify loss function, shi kuma wannan zaka specify wani loss function zaka amfani da shi, sai kuma kai zo kai training. So anan kun ga a da unit nawa muka yi, dense layer, hidden layer ɗin 25 ne ko, expression really. Kun ga yanzu mun nuna cewa ya activation yake, kuma wanne ake zaɓa a hidden layer, wanne ake zaɓa a output layer ko. So yanzu ana ga hidden layer
muna amfani da railway ne ko, shi ma wannan unit ɗin nan 15 layer ne. To kun ga aka zo kuma da unit 1 muke sa yanzu unit 10 ne. Unit 10 ɗin nan me yake nufi? Yana nufin number of digits ɗin nan ai guda 10 ne ko, 0, 1, 2, 3 har zuwa 5. Zaka images na mnis ɗin nan ai guda 10 ne. To yanzu output ɗin mu ya zama me? Output ɗin mu zai zama neurons ɗin mu guda 10 ne a output layer, wanda za mu yi amfani da me? Softmax saboda me? Multi-class ne. Allah kuma is the same as the previous one. Okay. Multi-class classification, improve implementation of softmax. Okay. So you can improve what? Nan kuma yana so me? Yana ma yadda ake rounding off, ma'ana za a yi amfani da wani feature ne. A baya muna amfani da wannan implementation ɗin, so in real life, okay, an fi amfani da wani wanda za mu ga implementation ɗin a gaba. Okay, so kun ga wannan loss function ɗin da kuka ga, da me muke cewa loss is equal to what? Binary cross entropy ko? Yanzu kuma me muka ce? Sparse categorical cross entropy. Saboda me? Classification is more than 1. Sorry, it's not binary. Here is sparse, suna da yawa. Sama sparse categorical cross entropy. Da kuma binary me? Cross entropy. Okay. And don't use this version. Za ga me yasa ba amfani da version ɗin ba. Sabida wani approximation da ke option 1 x is equal to 2 over 200 option 2. Okay. Kun ga da ka sa 2 over what? 2000. Da ka sa kuma 1 plus 1 over 10,000. Sorry, 10,000 I mean. Minus 1 minus 1 over what? 10,000. Da ka sa wannan power da ka sa wannan da abu ɗaya ne. Mathematics ɗin kai computation ɗin zai baka iri ɗaya. So shi yanda yake, in kana so ya bada very wannan let's say rounding up naka ya zama very neat. Saboda lokacin in ka making prediction ai, so ka zo rounding up wani abun ba komai bane ake truncating ɗinsa, wasu number ana so a ganta exactly inda take. To in aka fiye sa wanda ake rounding off mai kusan yawa, kaga ka zo za ka iya zabtare wani value ɗin kuma ya zo ya prediction ba daidai ba. So ana amfani maimakon kai amfani da wancan binary cross entropy da ka sa shi kawai it's equal to softmax, in ka zo model compile, so abin da ka ga a can a model compile me muka ce? Model was compiled, loss is equal to what? By sparse categorical cross entropy. Haka ne? So shi kuma anan me? For binary me muka ce? Sai mun sa from logis is equal to true. Ma'ana ya amfani da irin wannan. Maimakon ya sa 2 ɗin nan over 10,000, sai amfani irin wannan saboda mu samu me? Rounding up ya zama very accurate, wanda kuma za mu sa shi ya bada accurate numbers. More numerically and accurate implementation da yanda ake amfani da shi. Sai wannan ma'ana kawai wannan zaka kira. A can kawai muna sa loss is equal to sparse cross entropy ne ko? To amma wannan we have to put from logis is equal to true. Shi ne zai wancan computation ɗin wanda sai ya fi bada accurate prediction ɗin. Amma da kun ga yanzu ya koma? Ya koma daga ina? Da loss maimakon misali is equal to sparse cross entropy, categorical ma'ana cross entropy from logis is equal to true ko? A da kawai ba mu sa from logic ɗin is equal to true. Ma'ana ya amfani da wancan logic ɗin, sai ya sa 2 over 10,000, ya sa 1 plus wannan da muka yi, 1 plus 1 over what? 10,000 minus 1 minus 1 over what? 10,000. Shi in muka yi wannan to zai yi wancan hanya. Shi ne for logic.
gaskiya. Hello. Up now the screen is clear. You can see the screen. Okay, yawa. So multi-level classification wancan mun yi multi-class ko classification shi kuma wannan multi-level shine ma'ana ake samun kamar a image ɗaya a samu object da yawa shine nace kamar a samu image ɗaya a samu kare a ciki, a samu kuma maybe a samu kuma mutum a ciki, a samu mage a ciki to kuma duk ana so model ɗin ya gane menene a ciki to shi muke cewa multi-level. To mun tashi kamar yadda muka gani mun dai wannan image guda ɗaya ne, a image guda ɗaya ga mutum a ciki, ga mota a ciki, ga wani mutum ɗin a nan. To muna so duk model yana so ya gane wannan abu. Shi ne muke cewa wannan object detection. Ma'ana image ne a cikin object akwai object a cikin shi shine sai mutanen duk wani abu da yake ciki. To shi wannan shine multi-level classification wanda shi muna amfani da computer vision ne wurin train shi. Shi kaga zamuyi kun ga idan so muke yanzu wancan sai mun in let's say normal classification zamuyi multi-class kenan sai ka zo ka train car ɗin daban na image ɗin car za ka ɗauko daban ka train image ɗin bus ɗin daban ka train image ɗin pedestrian wanda yake tafiya a ƙasa daban. So amma alternatively shi multi-level shine object detection ɗin muke amfani da shi yawanci shi muke amfani da irin su YOLO irin su amma framework ɗin CCN ne wanda za ku ga zamuyi a gaba Confucius Neural Network za ku ga ya yake aiki. So wanda za ka haɗe su gaba ɗaya wannan image ɗin guda ɗaya sai kai leveling ɗin su akwai wanda ake cewa random walls shine wannan kamar ka train wani square a jikin mutum sorry a cikin object ɗin da yake cikin image ɗin. In ka train wannan to shi kuma in ka amfani da model ɗin zai gane zai iya detecting ɗin image object guda nawa ne a cikin image ɗin da ka ba shi. Shine so za ka haɗe shi kai amfani da wannan sai ka amfani da signal activation so they can do prediction. Additional neural network concept advanced optimization. Ok akwai optimization yawanci in muka fara muna ta magana gradient descent. So akwai wasu optimization ɗin da muke amfani da su daban. Gradient descent shine muke nemo
minimum ko local minima, ma'ana wannan ne zai bamu lowest cost function, ma'ana error ɗin da zai iya samu. Okay, so you can see to then descend because har zai ya je minimum ko shi ma'ana ko faster in muka increasing lambda ko sorry muka increasing learning rate shine in muka increase ɗinta zai tafi very fast ko in muka kuma reduce learning rate ɗin zai zama slow zai zama in kuma ta yi yawa zai yi overshooting due to something like that ko so shine muke amfani da shi kuma Adam algorithm shi wannan alpha ɗin muka ƙara shi a gradient descent alpha muke so a gradient descent wannan linear rate ɗin muna sa shi ne baya canjawa kawai mun sa shi zai je ya shi kaɗai zai maybe muka sa 0.001 to a 0.001 ɗin nan shi kaɗai zai dinga amfani da shi ya dinga training ɗinsa. Shi kuma Adam algorithm shi kuma alpha ɗin sorry learning rate ɗin kenan zai ta canza ta ta yanda zai gano wane abu ne wata learning rate ne zai sa wanda zai sa a sauri ya converting ma'ana error ɗin a daina samun error sosai a wurin gane abu ko kuma prediction ɗinsa. So shine Adam algorithm yake wannan kun ga ya fi gradient descent normal to shine ake ce adaptive moment estimation to wannan shine kawai in brief abin da ake Adam optimization yake. Shi ma wanda muka gani muka sa Adam as cost function is as loss in was a cost function so sai fi sauri na kuma learning rate ɗin zai dinga adjusting ɗinta kun ga farko zamu iya initialize mu sa 0.001 learning rate ɗin so in ya tafi so wannan in ya ga learning rate ɗin baya sauri to convert to the local minima so kawai zai ta adjusting ɗinta ne har ya samu optimum shine ga yanda ake kuma implementation ɗin abun a code wanda za ka iya trainer a cikin Jupyter notebook ɗinka. Okay, additional neural network concept shi kuma wannan neural network concept ne kusan muna da architecture da yawa a neural network muna da feed forward shine dense layer ɗin nan shine yake fully connected muna da convolutional neural network shine wanda yake amfani da filter ko in ce kernels shi kuma da kuma recurrent neural network shi ma is another wannan architecture na yawanci recurrent neural network da shi ake amfani wurin LLM wake although an kawo transformer sosai amma dai yawanci su ne ake amfani da su gurin large language processors ne so wannan shine dense layer wanda shi dense layer kowane neuron da yake a nan zai connecting da what preceding neuron ɗin da yake a nan kowanne sai ya connecting fully connected okay shi kuma shi wannan shine kawai dense layer wanda ke so a bayani kenan a nan shi kuma convolutional network in ya tashi tunda na ce muku yawanci ya da image muke run ɗinsa kuma wannan image ɗin 9 image ɗin in ya tashi zai ɗauki ɗayan ɓari sai ya sa shi a wannan neuron ɗin sai ƙara ɗaukar ɗayan wani ɓarin sai ya sa shi a wannan neuron ɗin sai ƙara ɗauka ma'ana shi future extraction yake yi kun gane edges farko wanda za a ƙara gane wannan box in general kawai shi in ya tashi zai ɗauki kusurwar hoton ya sa shi a neuron 1 ya ɗauki wata kusurwar ta wasu ya sa shi a neuron 2 ya ɗauki wata kusurwar ta wasu na hoton maybe gefen ƙasa kamar maybe in fuska ce zai ɗauki wajen gefen ido zai ɗauki wajen hanci zai ɗauki wajen ido haka sai sa su a wannan kun ga shi ba connected ba ne sai ƙara passing ɗin bayan ya gama wannan sai ya passing shi ba wai fully connected zai ba wanda za ku ƙara fahimtar abun nan sosai when we go further sosai a cikin deep learning wanda shi another next course ne deep learning specialization you can enroll in that course after wannan machine learning specialization ɗin so each neuron only look at part of the previous layer input kowane neuron part ɗin previous layer neuron yake part yake ɗin kalla ba wai duka yake ɗin
why faster computation ya fi sauri. Kuma wancan shine shi fully connected ne. Kuma fully connected ba gaba ɗaya zai haɗe da residual neuron ko. Amma shi kuma wannan ya ɗauki ɓari kun ga sai ya fi saurin yin wannan computation ɗin. Need less training data kuma ba sai an bashi data da yawa ba. Shi yasa ga yawanci most object detection yawancin kasa data kaɗan ma da 100 data ka iya fara kuma ga yana ma prediction sosai. Convolutional neural network shi wanzu inda ake nan ya bada misali irin yanda ake extraction ɗin kamar signal feature extraction okay yaya zai yi wannan in ya ɗauki maybe wannan side ɗin na wannan signal ɗin kun ga nan akwai noise sosai a nan ba noise so in ya ɗauka sai ya sa shi neural network ɗin sai ya ɗauki maybe nan side ɗin ya sa shi a nan kawai dai part of abin yake ɗauka shi ma nan sai ya ɗauki part of wani neuron ɗin na nan sai ya sa shi a nan zai bada input ma'ana shi ba fully connected yake haɗawa ba gaba ɗaya. Okay, from here, this is the end of week 2. Yin shi da ƙarshen week 2 na advanced learning. So, wannan shi ne in brief abin da aka fahimta a cikin wannan kallon bidiyon. You can understand so further and you can drop your question. Group. Thank you. Okay, thank you, sir, for your time. Really appreciate your efforts and dedication to this course. Thank you. If you have questions, I'll send it to the group so we can discuss further. Because I see the record is very long. Okay. Thank you.